Yare yara na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yare yara. Shirin yare yara shiri ne dake koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi. Yare yara, yayye, me kuke so? Karatu, me kuke so? Rubutu, me kuke so? Ku girmama kama kanmu, akanmu mata sana'a. Sunana Bilkis Amin. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Da dawowa a cikin wannan shiri na yare yara. A shirinmu na baya, mun koyi yadda ake rubuta ƙananan harfin Hausa daga A zuwa H. A yau, za mu koyi yadda ake karanta da rubuta ƙananan harfin Hausa daga I zuwa R. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta ƙananan harfin Hausa daga I zuwa R, bari mu sake karanta su. I, ja, ka, la, ma, na, o, ra. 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 Ja, ka, la, ma, na, o, ra. To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake karanta ƙananan harfin Hausa daga I zuwa ra. I, ja, ka, la, ma, na, o, ra. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Da dawowa a cikin wannan shiri na yare yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake rubuta ƙananan harfin Hausa daga I zuwa ra. Ga yadda ake rubuta su. I, ja,
ka. La. Ma. Na. O. Ra. To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙananan harafin Hausa daga I zuwa Ra. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta su ɗaya bayan ɗaya. Ga yadda ake rubuta harafin I. Na gida da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin I. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin ja. Ga yadda ake rubuta harafin ja. Yara na gida da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin ja. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin ka. Ga yadda ake rubuta harafin ka. Yara na gida da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin ka. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin la. Ga yadda ake rubuta harafin la. Yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin la. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin ma. Ga yadda ake rubuta harafin ma.
yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin ma. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin na. Ga yadda ake rubuta harafin na. To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin na. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin O. Ga yadda ake rubuta harafin O. Yara na gida, da fatan kun koyi yadda ake rubuta harafin O. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin R. Ga yadda ake rubuta harafin R. Yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin R. I, ja, ka, la, ma, na, o, ra. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne na sauraron shawarwari daga manyan mu. Baƙonmu a yau shine Uncle Sadiq. Uncle Sadiq zai ba mu shawara akan rashin kunya. Uncle Sadiq, barka da zuwa shirin yara yara. Barkanki da yau, ke sanna farin cikin zuwa filin yara yara. To Uncle Sadiq, me ake nufi da yaro mara kunya? Da farko dai mu duba wato kunya wata aba ce ko kuma in ce wata ɗabi'a ce wadda take tattare da tarbiyya da ake yi.
duk da cewa wani lokacin mutum akan haife shi haka, amma kuma yawanci yana samun guidance ne daga iyaye wanda zai tabbatar da cewa yaro ya tashi da kunya. To ita rashin wannan kunya wato ɗabi'a ce da yaro yake tashi da ita, wanda takan saka cewa ya zamana cewa baya jin magana, baya jin duk wani abu da magana abu da za a yi mishi, baya ganin kowa da gashi. Za ki ga cewa gaba ɗaya yaron nan ya zamana cewa cikin ƴan'uwansa yara gaba ɗaya ya zamana cewa baya ganin kowa da wani mutunci. Haka manya duk wani babban ya gani ba zai gaishe shi ba, saboda dama gaba ɗaya wannan. Haka idan a makaranta ne, gaba ɗaya za ki kara cewa yaron ba ma wanda yake ƙaunar ya zauna tare da shi, saboda an riga an yi mishi shaida cewa wannan yaron ba shi da kunya. To wannan shi ne abin da ake nufi da rashin kunya. Sadiq, me yake faruwa da yaro mara kunya? A gaskiya kusan duk yaron da ba shi da kunya abin da yake samun sa kenan. Za ki tarar cewa duk sanda ya fita daga gida sai ya dawo da kuka, saboda kusan ba wanda zai yarda da rashin kunya, ba wanda yake yarda da rashin kunya. Haka a makaranta kullum za ki ga malamai dukan yaron suke, saboda rashin kunya da yake ba zai tsaya ya gaishe da malami ba. Idan malami ya zo zai wuce, ba zai tsaya malami ya wuce ba, zai ce zai tsallaka ya wuce. Duk wannan yana daga cikin abin da rashin kunya take kawowa, kuma abin da yake faruwa da yaro yake nan mara kunya. To Uncle Sadiq, ya ake yaro yake zama mara kunya? To kamar yadda ne muke bayanin ita rashin kunya ma gaba ɗaya, abin da yake sawa yaro ya zama rashin kunya idan aka samu matsala daga iyayensa. Iyayensa tun yana ɗan ƙarami ba su fara nuna mishi cewa duk sanda ka ga babba ka gaishe shi, duk sanda aka zo ka ga babba yana magana ka tsaya ka saurare shi ya gama magana, sannan in ya so kai kuma in za ka yi magana ka magana, duk sanda aka kira ka ka amsa kafin ka zo wajen da ake wannan, duk sanda aka kira sunanka ka zo mutum da ladabi ka zo ka rusuna mishi ba ka zo ƙerere ba. To duk waɗannan abubuwan alhaki ne na iyaye. Tun yaro yana ɗan ƙarami ake fara gaya masa cewa haka, za a fara gaya masa cewa to sunan baba abba, sunan wane yaya, sunan wance yaya, haka ake fara koyawa. To wannan in dai iyaye suka yi wannan, za ki tarar cewa yaro ya tashi a cikin kunya, a cikin girmama manya, a cikin ɗa'a da komai da komai. Amma idan ku iyaye ba su kula da wannan ba, an kyale yaro haka, to dole ne ya tashi da rashin kunya. To Uncle Sadiq, wani shawara za ka ba wa yara marasa kunya? To a gaskiya dai duk wani yaro mara kunya ya tabbatar da cewa ba zai ga alheri ba a ko'ina a komai da zai yi. Na farko, ba zai ci gaba ba a makaranta, duk wani malami zai tsane shi, duk wani makoci zai tsane shi, a gidan gaba ɗaya kowa zai tsane shi, babansa zai tsane shi, baba sama sai ta zo ta tsane shi duk da cewa ita ta haife shi. Saboda ita kanta in dai har yaro ba shi da kunya, baba sama sai ya yi mata rashin kunya, haka baban sama sai ya yi masa rashin kunya. To fa ina halin a ce babanka ya tsane ka,
kin ga duk su wani tsayin chocolate da su wani wannan duk ba magana kenan balantana a ce umma ita ma ba ta son ka kin ga babban matsala ne saboda haka abin da nake ba wa shawara kai kanka idan ka san cewa akwai matsala kuma kaga cewa akwai abubuwa da kake yi ana ce maka ba haka ake yi ba ya kamata ka zo gida ka samu umma cewa to nayi kaza a makaranta malam ya ti malam ya dake ni me yasa malam ya dake ni umma za ta ce ah kai ai ba haka ake yi ba duk sanda kaga malam ya zo zai wuce ka tsaya ya wuce sannan ya wuce to in aka gaya maka wannan kin ga an baka dama da zaka gyara kanka da kanka saboda haka shawara da zan ba yaro marubinya kenan Abdul Sadiq mun gode da irin shawarar da ka bamu to Bilkisu mai gidan zinare ni ma na gode to yara marasa kunya da fatan kun ji irin shawarar da Abdul Sadiq ya baku da fatan za a gyara a girmama na gaba a girmama yaya a girmama mama a girmama baba a girmama malam a girmama aunty a girmama uncle maka ga girmama abokinka ba sha da e fa ga e ja ga la mana ora sa da uwa ya sa ba sha da e fa ga e ja ga la A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yara. Sai wani satin idan Allah ya kai mu, ni ce Bilkis Amin nake cewa yara yara sai wani satin.